Sanin kowa ne lokaci ne yanzu na damuna, wanda mafiya yawan lokuta sai a jera kwana 3, 4 ana sirfa ruwa. Ga magudanan ruwa sun toshe, ga tituna sun lalace. Sau da yawa za ka bi tituna ka dinga tarar cewa guri ya fashe, sai dai ka dinga ta faman kwane-kwane da abin hawa. Wani lokacin ma har ya kai ga a samu matsaloli irin na haɗari ko abubuwan da ba a so. Al'umma da dama wannan abu baya musu daɗi. Mu duba yadda hanyoyi suke lalacewa, mu duba yadda magudanan ruwa suke toshewa. Shin wai shi aikin nan in an tashi ana yin sa daga gwamnatoci, ana yin sa ne a iyakacin inda gwamnati ta zaɓa take ganin ya mata za ta yi aiki, ko kuma tana yin sa ne a inda al'umma suke ganin cewa suna buƙatar wannan aiki a yi shi? Ana yin tituna kuma jama'a sukan gode akan an yi su, amma kuma sai dai gwamnatoci da yawa in sun yi wannan tituna, bayan sun tafi akan samu titunan su lalace. Mu duba yadda titunan mu suka farfashe, mu duba yadda suke lalacewa bayan gwamnatoci sun tafi sun bar su. Shin gwamnatocin da suke a yanzu din nan suna yin aikin da talakawan suke da bukata, ko kuma suna yin wanda zuciyarsu take so ne? Sau da dama al'ummar jihohi sukan yi korafi akan cewa ana yin aiki amma ba wanda suke ganin su suke da bukatarsa ba. Misali, akwai guraren da ake ɗauko gadoji ana yin su, ko kuma guraren da zai zamanto an yi wasu titunan amma kuma su talakawan da suke amfanar wannan titin sai su ga cewa su ba wannan suke da bukata a yi musu ba. Wani lokacin za ku tarar cewa sai a ɗauko titi wanda shi ya kamata a yi shi, amma sai a tafi a dunkule aikin gaba ɗaya a yi shi a guri ɗaya. Misali, an ɗauki tituna a jihar Kano an yi su, kuma wasu ma ana kan yin su, amma in muka duba za mu ga cewa su ma fa mutanen ƙauye suna da buƙatar su ma a je a buɗe wannan aiki a yi shi a gurarensu, ba wai a tare shi a guri ɗaya. Titunan da aka yi a jihar Kano wanda gwamnatocin baya suka yi, da yawansu in muka duba za mu ga cewa sun fara lalacewa. To maimakon a ce ana yin wannan tituna hakanan kawai suna lalacewa, me zai hana a yi su da inganci? Talaka me zai hana a yi masa amfani da kuɗinsa inda zai zamanto ya shekara da shekaru yana morarsu? In ya so inda aka ƙara samu za a yi wani gyaran sai a yi shi a wani guri, ba a cuye shi a guri. Masana tattalin arziki da kuma halayyar ɗan adam da kuma sanin abin da ya kamata a yi wa talaka sun yi ƙorafi kashi-kashi, kuma sun yi faɗakarwa kashi-kashi, amma sai ya kasance gwamnatoci da yawa in sun zo sai su dinga yin kunnen ƙashi akan abin da ake faɗakar da su akan abin da ya kamata su yi. Misali, aikin da ake yi na gadoji ya kamata wasu guraren a duba a shin gadar ya kamata a yi ko ba gadar ya kamata a yi ba. Wasu titunan suna da buƙatar a buɗa su, ba wai a yi gadar sama ba. Wasu titunan kuma suna da buƙatar a yi musu gadar saman, amma wasu kuma ba sa da buƙata. Masu bibiyar wannan shafe, shin ko akwai wani guri da kuke ganin cewa ya kamata a duba a kansa, da ya kamata a yi wata gada ko a yi wani titi, ko kuma guraben da suka lalace akan titunan ya kamata a gyara su? Ku bayyana mana domin mahukunta wanda za su ji abin su ji, don kowa ya amfana. A sauke mana a comment section.